anan annabi ya fito da al'amarin karara yace aslim taslam, kun ji yadda ake yi in aka je gaban shugabannin kasashe, gaban sarakuna, kun ji alakar da ke hada mai da'awa da masu mulki, shine mai shine kira zuwa ga addini. Ba ka tafi domin a baka fili ba, ba ka tafi domin ka kai musu takaddan neman taimako za ku fara tafsiri ko za ku yi wa'azi ba, ba ku tafi domin su raba muku motoci ko kujerun hajji ko umara ko ragunan layya ko geran kunu, ba ka je wurin mai mulki don matarka ta haihu ba, ba ka je wurin mai mulki don katangarka ta zube ba. Wannan duk addinin malamai ne waɗanda suke ɓatattu. Abin da ke haɗa malami da mai mulki, imma ziyara, imma rubuta takarda, imma aika ɗan aike, to ba zai aike shi bane sai a kan mai di'ayatul islam. Ko dai malami ya je wurin mai mulki, wannan ba aibi bane, domin su kuma talakawan Najeriya sun lalace matukar lalacewar da suna ganin cewa malami ba za a gan shi a fadar mai mulki ba, ƙarya ne, wannan ya saba ma Qur'ani, wannan ya saba ma sunna. Allah madaukakin sarki cewa Musa da Haruna yayi izhaba ila fir'auna innahu tagha, ku tafi wurin fir'auna ku biyu, yayi dagawa ya ketar haddi, faqula lahu, in kun je ku ce da shi mene qawlan layyinan, ku yi mishi magana mai laushi, ku yi mishi wa'azi with techniques, ku jawo hankalin shi, la'allahu yatadhakkar aw yakhsha, kun ji abin da ke kai malami wurin mai mulki kenan. Kira zuwa ga addini, tattaunawa dangane da mas'ala addini, amma malami ya je wurin mai mulki on personal ground, to wannan malami ba a san tarihin irinsu a musulunci ba. Ɗaya kenan. Na biyu, malaman musulunci suna kyamar a ce mai mulki ma ya aiko musu da wani abu. Imam Ahmad ibn Hanbal bayan ya je ya daɗe shekaru a cikin kurkuku, talauci ya kama iyalan shi da matan shi da sauransu, ya fito can sai ga mai mulkin ya bullo gidan shi da daddare, ya kawo mishi kuɗi a jaka, sai matar ta zo ta laɓe a cikin zaure tana jin tattaunawa da suke, jayayya ta yi jayayya har ta ji Imamu Ahmad yana cewa hadhihi ashaddu min tilk, wannan kyautar da ka kawo mini ta fi musiba fiye da wancan ɗaurin da kai mini, yana faɗi sai ya juyo cikin gida, sai matar ta tare shi tun a zaure tana balbalin masifa, tana cewa ka ban mu cikin talauci da yunwa shekaru, yanzu kuma sauki ya zo kuma ka ki karbe. Shi ne ita ma ya kalle ta ya ce mata hadhihi ashaddu min tilk, sai ture ta sai cikin gida, karban wannan ya fi bala'i fiye da abin da muka baro a baya. Jama'a kun fahimta? Da haka zaka ji anewa Imamu Ahmad kirari, ana cewa huwa imamun fil fiqhi, huwa imamun fil hadith, sai kuma ka ji an ce wa huwa imamun fil faqr, a talauci ma shi limami ne, kuma wannan bai rage mai daraja ba. Karanta siru alamin nubala, a ƙarƙashin wannan talakawa su gyara tunaninsu, jahilai su gyara tunaninsu, ba wai da zara an ga malami ya je fada, ko an ga malami a government house, ko an ga malami a state house, ko an ga malami a federal secretariat, ko an ga malami a wata ma'aikata ko parastatal ta gwamnati, shikenan sai a ce malaman gwamnati. A'a, in ya zama maka dole ka sa kanka a bala'in bincike, sai ka tsaya ka bincika, in ko ba haka ba, abin da ba ruwanka babu ruwanka. Min husnil islam almar'i tarkuhu ma la ya'ni, wannan abin yana da muhimmanci gare ka, kai dama abin da ya kawo ka government house din ka rinka bincika waɗanda suka zo, ko ko kai taka buƙatar, kai taka buƙatar, to tunda kai za ka taka buƙatar ne,
ashe biyan bukata kai ta tafi muhimmanci ko to annabi yana cewa min husnil islam al mar tarkuhu ma la ya'ni duk abin da ba shi yake da muhimmanci gare ka ba wannan abin bai da alaka da kai to yana daga alamar musuluncin ka na da kyau kai ba ruwanka da abu to amma in ya zama dole to sai ka bincika ka sani da cewa an kuma ka binciko ka gano irin wannan kwadayi ko kwalama ita ce ta kai shi to in ka je kai fadi a gaba kuma kai gulma kaga kenan tun farko ka dauka ba ruwanka ba abin da ya kai ka ba kenan ba shike da muhimmanci gare ka ba ya fi maka zaman lafiya na daya kenan na biyu su kuma malamai su ji tsoron Allah ya zama abin da zai hada ka da mai mulki abu ne wanda zai jawo ci gaban addini to amma wannan kalmar tawa sai malaman suna violating nata sai malami ya dauka wai shin aka bashi kujeran makka wayan aka dauki ragon suna aka bashi ko aka sai mishi bulo saboda katangar shi ta zube ko kuma aka bashi kudi zai aurar da yashi wai ai an taimaki addini ka ci amanar addini da ka nada kanka kai ne addini abinda ake nufi shine menene maslahar musulmi wannan maslahar ka ce menene maslahar musulmi to wannan ta kai ka wurin mai mulki ka rubuta kuma ka aika saboda haka kun ji abinda annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya rubuta wannan mai sarauta yana ce mishi aslim taslama